baby. Baby. Me yake damun ka ne? Babe, ba ki gane ba ne. Kin ga fa yanzu haka din nan fa. Ban kama hall ba, sannan ban sai kayan sawa ba. Kuma babe da din babban yaro a ce irin ba ai wani casu ba, kin san fa kwab ne fa. Wannan ai ba matsala bane ba baby. Me zai hana mu maida shi house party? Zan sa a kawo maka komai, zan sa a kawo maka kaya. Sai mu je tunda kakana ba ta da lafiya. Zan sa a balla kwaɗan gidan kawai sai mu je mu yi fatin mu a can. Wow, are you sure baby? Allah. Ki ce dai kawai dole ai baro ba kenan ai casu kawai. Gaskiya na ji daɗin wannan abu. So dole zan kira su Pablos kin gane da guys ina da abokaina kawai a zo a tashi a wannan gidan. Kai. Baby ina son ki fa. Kai, wow. Thank you so much. Baby karka damu. Oh boy. dalilin da yasa na tara ku a nan gurin dama shine to yau kasuwar duniya ta bude. Dalilin da yasa na ce muku kasuwar duniya ta bude, gidan tsohuwar can suna birthday party, house party. Ta gaba na suke ta wucewa suna kwadewa cikin rin kamfa. Ba fa abin da nake gani sai wannan jawalin mai ido uku fa. Kasuwan ko kasuwar duniya ta faɗi. To abin da nake so da ku, za mu kwaɗe rin kan nan ne kawai. Ai bakin sarki kawai mu fasa kawai. Kaga ko guda 10 muka ebo ya ishe mu wasa. Wa yake magana guda 10 ta gaba na suke wucewa fa? Kai magana 50 ko 30 mu na mu samu. Awo ga ina da shawara. Ka san yanzu idan muka saci wayoyi ana yin tracker. So ya kamata mu bi kowanne mu cire mai sim ɗinsa. Ka zo da magana. Ba za mu ci amanarsu ba. Kowa za mu bashi sim ɗin shi. Jawalin za mu yi sama da ita kawai. Aiki bai son wasa kawai mu sa ta kawai.
sannu malam. Yawwa san dai. A liman ne na zo. Ha, to liman sai aka yi kaka. Saboda abubuwan da suke gudana a nan gidan. An yi kiran sallah na farko. Ba a rage wannan kiɗe-kiɗe da ake yi ba. Kuma ga yanzu gashi za mu shiga sallah ban ji alamar ragewa ba shi yasa na zo na gaya muku. Don Allah in lokaci yayi na sallah a rika sassautawa ana ragewa. To yanzu liman me haɗin sallah da fatin da muke yi? A'a. Haɗin sallah da fatin da kuke tun da duk musulmi masallaci dole ne in lokaci na sallah hankalin shi ya tashi in bai yi ba. Ku yi sallar ku mu ma mu yi fatin mu. To ai sallolin lokuta ne. To mu lokacin tamu sallar yayi. To ku yi hakuri ku kuma ku yi taku mu ma mu tamu kafin bi ta yi mu ma mu namu. To wato ku ba ruwanku da sallah kenan. Lafiya dai? Baba me yake faruwa? A'a na zo ne in sanar maku cewar ga abubuwan da ke faruwa in lokacin ibada yayi sallah a rika rage wannan kiɗe-kiɗe da ake don Allah. Haba baba ina ruwanka kun zo kun tarar muna fati ku ce wani mu kace kiɗa? Fati? A'a ku waye san ma me kuka yi kuna ƙanana? A mu abin da muka yi muna yara alhamdulillah mun gode wa Allah. Mun bi iyaye, mun bi maganar jama'a, ba mu raina dattijan kowa ba. Ba da bayan haka shi yasa na zamo haka. Kowa na kaunata. DJ, music! Ƙawata me kike son ki gaya min kika janyo ni? Ƙawata kin ga mutuniyar kuwa? Wace ce? Wanda na faɗa miki na ganta da bebinki a club. To ai kin san dama ni ban san ta ba. Ƙawata bari in je in dawo. Don wallahi shisha nake so in sha yanzu. Kin san ni ban sha shisha ba bana jin daɗi. Wallahi kaina ma ciwo yake. No. Na fi so kafin ki tafi ɗauko shishan mu je ki nuna min ita dan na ji zuciya ta fara tuɓuki. Yanzu muna zuwa ƙawata duk wadda kika ga na dafa to ita ce. Kina nuna min ita ne kuma zan barar da ita. Ba magana an gama ke ka. Ikon Allah. Wallahi ko ƴan labai. Me yake faruwa? Wallahi abubuwan ne gashi nan ba daɗi. Wato ƴan labai mun yi sallan azhar a dandafe. Lafiya dai? Ƙwarai kuwa. To ƙwarai ƴan labai me zan ɓoye maka? To kiɗe-kiɗe ake yi da wa'ansu abubuwan da bai kamata ba a nan gidan hajiya. Wace hajiya? Abin da bai yi daɗi ba alaji. Gidan hajiya dai taka. Hajiya da take asibiti? Ai na san kuna tare nan ana jinya. To, ka san abubuwan yadda yake gudana. To me ya faru? Shin yara ne dai ga sunan dai to, Allah bai ba dai a cewa komai amma gaskiya abin ba daɗi. Mu ma inda za su riƙa bari lokacin sallan su tsagaita da ainihin wannan kiɗe-kiɗe nasu. In mun gama sallan sai su ci gaba da abin su ‘yan labai. To, kaga a matsayinmu na limamai dole ne mu faɗakar. Amma wannan karo da na faɗakar gaskiya Allah bai faɗakar wannan bai amfani ba. Wallahi bai amfani ba. To shi kenan. To karka da Madalla ya jikin hajiyan. Da sauki malam. A to alhamdulillah. Allah ƙara lafiya, Allah taƙaita abin. Amin. Shi kenan sai ka zo. Na gode. Madalla. Ke yaushe kika san shi a cikin gidan nan? Yaushe kika san shi? Waye kawo ka nan gurin? Go down. Go ya ni. Wayu, waye kai? Ba kowa bane. Kai, kai ku za ka je mu gare ki. Ba gana ba gana. Good.
Me ka gidan nan? Labe, ni mai gadi ne. Kai soja ne? Ni ba soja ba, ba dan banga ba. Ba dan sanda ba. Cire mai rigar nan. Ke ba soja ba kin dauke uniform na soja kin sa a jiki. Am sure da sha Allah bai kai hakuri fa. Ke ci. Canja. Laberi su mi. Am sure da sha. Sure sha. Kai hakuri fa. Kai hakuri ina bai. Ku bi su ga baki ɗaya gidan nan ku zagaya ƙarƙashin fulawa ko ina ku duba ku tattaro mun su. An gama sa. Let's go! Oya! I will scatter you when wallahi gani mahauci ne wallahi an kira ni nan yi fiye ya me ka wuce ran ke mahauci ne ba zaka yau zaka bayyana kasa ka ci bro ba gidan soja zaka shigo ko gidan soja ga yayi wallahi yayi an ce oke kai mahauci ne ba in yi fida mahauci kai ma mu daga sakatiri a kwanto Ai wannan ke kira. Abdul ne mai banki. Sai shigo. Hello? Ka shigo. Allah ka fidda mu. Oya. Ke ya bana kiran ki a baki daga waya ba. Wa yake kiran ka?
karaso. Su karaso. Su karaso. Kai, kana magana ka ansa. Hello ya kuna ina? Ku tawo ƙasa ko wani akwai motoci a waje haka. Ku shigo ciki kawai. Ku shigo ciki. Yawa ga musu za su ga farin gate. Su gangaro kawai. Yawa. Assalamu alaikum. To ga shishan nan mun kawo mu. Ba shi da. Da ka zo na. Ka ci ko. Allah sanya ne ri. A gidan uwarwa. Ai ba shisha na bane. Ka ba mai shi kayan shi. Ga shishan ki. Ni kuma ina shan shisha ne? Kina sha. Ni shi da kina sha. A'a ba zan karba ba na shan abu ya za ku bani. Ka ci mu na uba ku gaba. Karbi ka hanki. Kuma za ki karba ba ne? Na yi ka samu kullum ka buɗe gidan nan. Me yanka makulli na kira ya zo ya buɗe mu. Me yanka makulli? Eh. Ya mishi sai ya zo. Hello? Kana ina? Ka zo mun kusa tashi. In ba ka gwada. Wallon sa ba gidan bane. Kuma! Tura baki! Tura! Kwanta wuri! Tura! Gidan makwabta ne ka bida. Kwanta wuri! Yi kasa! Kai mutane shiru ko ba za ka yi shiru bane? Don Allah tsaya. Ba na tsaya ba. Ranka ya ɗaya masu magana. Ni wannan gidan da ta. Kai uwaki, kai magana ka shiru. Bari in yi magana da soja. Nu banka ne? A'a, amma dai bari in yi magana da. Wayo Allah na ni ho gidan makwabta filis. To, kamar yi magana. Dan fasa ma baki. Na bari baka dai bugu na. Kuma za ka mutane shiru bane? Na bari. Shi ne wanda yanka makullin? Shi ne. Kai? Baba. Kai ne wanda ka yanka makullin gidan nan? Amma ni da zo get din bulu ne. Tambayar ka nike kai ne wanda ka yanka makullin gidan nan? A'a, ni ne sa ni an kai. Wa sa ka? Ka gaya min gaskiya ko sa a tambaye ka yanzu nan. Wallahi baba ni ne amma sa ni sun kai. Yanzu abin da nake so da ku gabaki ɗayan ku. Ina so maza su ware, mata su ware. Yara! Get up! Where you get up? Yara! Get up! Get up! Ba ka ce ruwa ne ba. Aske sai maza su ware a nan, mata su ware a nan. Yawa! Me ka fi mata? Kuma mata ne. Mata ne. Ki ce ke kata banza ya dauka wani harga suka a kai ce ke. Baba ka taimaki ni kai mare wallahi baba. Wallahi ni mahauci ne. Kai mahauci ne? Ba dama ko wasu duwatsun da zaka haɗe musu. Inna lillahi wa inna Jesus. Ke bai kai makarantar nan. Cek ya hona. Ke mace da kin sa ka wata. Ashi wannan. Zai. Ya. Mutana ne. Oyo. Shekara kina? Shekara kina? 15. 15. Wa ka kina? A ja magana. Je ki nuna mun da ya ka kina. A shabi idan banza da kai ko. Na ga kina kallo na ba ni na kawo ki ba. Ba ni bane wallahi. Sai ka nuna shi shi fa kake ja muna. Tuna mana sai aka ce. Ba shi. Ba ni bane. Sai ga mutumin ban ja mutumin wani. Kin ja wannan ja ta.
ba ni bane tashi ka je ka tashi mana tashi ka je ka tashi mana je ka samu na yi furo ki da sallan kwado waya ki da sallan kwado kai da kai ne ka kawo ne a gidan nan ba ni bane fa ba babba yaro ne yake in gayyato iya yan TikTok ƙarya kake yi wallahi ƙarya kake ni wallahi ko ya ban taɓa riƙe waya ba ka gani ko social media ba na yi kai tsakaninka da Allah ka san ka taɓa gani na ana ka san wallahi baba shi ya ce mu ga text kai dai makareci ne wallahi Allah tsino mai ƙarya kake wallahi ni da koya ban da ita wallahi ranka da koya ban da ita ni ne zaka ce ban san ka ba ni wannan shiru move one side na DJ nan lafi da ai ga rogo kuma kan ba can bongo kuma da ka tashi ba wai wanda yazo da karamar yarinya da shawari an kai kes ɗinka da human right ne ina kwacen waya wallahi labai mu mahuta ne mu ranka yade mahauta ko wallahi labai za ku kai mun duwatsu da ke bayan gida na yau ai mana ne ranka yade na wanda yanka makullin gate din nan inna mal usulu yusra da Allah ofisa soja ba sai ka yo ce ja ko bara yawo ina mai gadin nan ina mai gani sojan kariya ko ina yan shisha ya subhanallah ku ana ina yan shisha kun zauna ku rike mana me ya lokacin da na shigo a kotu suna suke suna faɗa a wata ta jefe da lemu su waye waɗannan tashi mana kana ciga wala wuce a nan gurin wuce kai da kai nake magana Yana da kyau. Ko kuma kai da wa ka zo nan. Da wannan da ita. Su ake da shi, ka nuna su. Nuna su. Kuna ne. Da ka zo da shi. Ko, na ko. Da kai kadai. Kowace daga cikin ta maka bulala goma. Yanzu nan confirm Allah ranka da shi zai kuje wa iyaye suka yi ma suka taho na ce ki ba sai da muka yi magana da ke Chegya only you carry all doors catch you banki a nan wurin tashi ka koma cikin maza ka tafi koma ko kuma da ku a baki ɗaya ku ɓace ba na ba kwa ji ne? Tashi!
mata su zo su ware a nan maza su ware mu a can. Ba kwa ji ne? Can jakin buleki. Wala ka je mana! Kai gudu a kai? A ranka dade tsari nake ji. Ka tara kowa sannan ka ce za ka gudu? Ba fa da kawo su fa labai. Kowa zuwa idan kai shi wallahi ban kira kowa bane. Abin da yarinya ta fata gaya min ba a kanka. Ita ce kawai muka ɗan yi magana da ita haka dai a ɗan waya haka dai kawai. Amma ba abin da na ce mata ne. Ban ma gane gidan ba wallahi kawai dai shigowa ne. Ba gani. To ranka dade. Ba abin da ba a gaya min ba a kanka. Da ne.